Assalamu alaikum, barka da warhaka. Yau za mu yi magana akan wace ƙasa ce ƙasar Mali. Haƙiƙa daular Mali daula ce babba wacce Afirka ta yi shura gurin kuɗi, arziki tare da mulki, tare da sarauta, tare da kuma hikimomin mutan Afirka wanda tun kafin zuwan Turawa suke. Amma kafin mu shiga cikin shirin ka manta kai following ɗin account ɗina, ko kuma in ce kai subscribing, kai liking, kai share bidiyon zuwa ga wanda suke so. Da farko bari mu fara duba yaushe daular Mali ta kafu. Daular Mali ta ɗauko asali ne a 1235 zuwa 1600 kafin zuwan Turawa. 1700 Turawa suka shigo suka fara kawo tsaiko a gefen teku. So shin daular Mali wace empire da wani gari ne a yanzu suke karkashinta? Guraren da suke karkashinta ya kama da ƙasashen yammacin Afirka mafi aksar da suna karkashin daular Mali. Na farko akwai Malin ita kanta, akwai Senegal, akwai Gambia, akwai Guinea, akwai Burkina Faso da sassa na ƙasar Nijar, wato ɗan samancin yammacin ƙasar Nijar. Asalin kafuwar daular Mali. Daular Mali ta samo asali ne daga wata ƙungiya ta ƙabilu masu magana da harshen Mandi. Daular Mali ta samo asali ne daga ƙabilu masu magana da harshen Mandi, wanda ya haɗa da Malinke da Soninke. Su ne Malinke da Soninke. A da sun kasance a ƙarƙashin wani tsohon iko mai suna daular Ghana. Da suna ƙarƙashin iko ne na wata daular Ghana, inda Ghana take kenan a yanzu. A shekara ta 1235 wani jarumi mai suna Sundiata Keita wanda ake kira da Simba na Mali ya jagoranci yaƙi da wani sarkin azzalumai sunansa Sumaguru Kanti. Sunan sarkin azzaluman Sumaguru Kanti. A lokacin ya yi mamaya, yana mulki ne na rashin adalci a yammacin Afirka. Daga shi wannan mutum yana ne daga daular Soso. Bayan da ya ci wannan yaƙi a yaƙin Kirina, sunan yaƙin da aka yi sunansa yaƙin Kirina, ya kafa daular Mali. Tun a wannan lokacin ya kafa daular Mali da ta ƙunshi Mali, Burkina Faso da dai sauran ƙasashen yammacin Afirka har da Senegal. Sai kuma bari mu magana akan yaushe daular Mali ta fara shahara. Su da kuma manyan sarakunan da ƙasar Mali ta fara kenan. Na farko shine Sundiata Keita. Ya fara mulki ne, shine wanda ya haɓarar da wani azzalumin shugaba a 1235 zuwa 1255 ya mulki. Shine wanda ya kafa ƙasar daula ta Mali. Ya ƙarfafi tsari na mulki, ya haɗa ƙabilu daban-daban a lokacin mulkinsa, ya haɗa kan jama'a kamar a ce mu a Najeriya, kamar Yarabawa da Hausa da Fulani da Igbo. Ya yi ƙoƙari duk ya haɗe su guri guda, sun zama al'umma guda, sun zama zuri'a guda. Har yanzu a ƙasar Mali ana girmama wannan mutumin saboda shi ne ya juya taswirar tarihin Mali zuwa ga ƙasa mai ɗimbin arziki, ilimi da kuma ɗaukaka a tarihin Afirka da ma tarihin duniya baki ɗaya. Shugaba na biyu wanda aka yi shine Mansa Musa. Mansa Musa ya fara mulki ne a 1312 zuwa 1337, amma kafin shi an yi wani sarkin. So da yake muna magana ne akan ɗaukakakkun sarakuna wanda aka yi su, wanda suka shahara ta bajinta ta wani ɓangaren. Shi ne sarkin da ya mayar da daular Mali zuwa mafi arziki da dukiya. Hakika shi wannan shugaba a lokacinsa ya mai da daular Mali zuwa ga ƙasa mai ɗimbin arziki da dukiya, saboda a lokacinsa ne gwalagwalai
Masa Musa ba ƙaramin mai arziki ba ne ba a zamaninsa, har wannan zamani da aka estimating ɗin kuɗinsa ba ƙaramin mai arziki ba ne ba. Ya kasance musulmi kuma ya je hajji a Makka. A lokacin shi musulmi ne kuma ya je aikin hajji a garin Makka a shekara ta 1324. Yana raba zinariya a kowane gari da ya wuce. A lokacin ya ɗauko balaguro ne daga ƙasar Mali, ya rarratsa zuwa ƙasar Egypt, ya shiga domin yi aikin hajji. To a duk ƙasar da ya wuce baya ciniki da komai, yana ciniki ne da gwal. A lokacin kuma gwal abu ne mai daraja har yanzu har idaɗi. Ya haifar da tarashin zinariya a Misira saboda yawan arzikin da ya zuba a can. A lokacin da ya wuce ta ƙasar Misira wato Egypt a yanzu, sai da ya girgiza tattalin arzikin saboda yawan gwalagwalan da ya to da su da yake musaya da su. A lokacinsa ne kafa makaranta da masallatai a gari a ƙasar Mali wanda ake kira da Timbuktu. Wannan gari har yanzu yana nan, har wa yau yana nan. Banda garin Timbuktu, ya gina masallatai da yawa a garin Gao. Shi ma wannan gari ne da yake a daular Mali. An ce dukiyarsa wanda ake kiyasin da Bill Gates da Elon Musk a yanzu kuɗin da suke da shi, har wayo Masa Musa ko kafarsa ba su kawo a kuɗi ba. Ku dubi iri na kuɗi irin na Bill Gates da kuɗi na Elon Musk. Sai sarakunan bayan wanda aka yi su ma an yi su Masa Manga, su Masa Suleiman da sauran Mansa. Su Mansa, kamar aka ce Masa a garin suna ne wanda yake da girma, kamar a Misra ne a ce mutum Fir'auna. In ba kai kaka ba a ce maka Fir'auna ba. Ba na ce Fir'auna ba, kakku zaton wai an ce Fir'auna ana nufin kamar shege ake nufi ko wani mugun mutum. A'a, Fir'auna kalma ce ta girmamawa da kuke ganin ta, saboda shi kansa ko da Alƙur'ani in za a ambato Fir'auna ana cewa ni Fir'auna Musa. Sun ci gaba da mulki bayan Masa Musa. Bayan Masa Musa, wayannan mutanen sun ci gaba da mulkin ƙasar har zuwa kafin shigo Turawa. Ilimin da suke da shi da kuma addinin da suke amfani da shi a ƙasa ta Mali, Timbuktu ta zama cibiyar ilimi ta addini da ilimi na zamani a wannan lokacin. Sunan jami'ar Sankore, wadda tafi yawancin jami'o'in Turai na wancan zamanin girma da samun ilimi. A wannan lokacin ta fi jami'o'in Turai da sauran jami'o'i. Masana daga yankin Maghrib, Misira da Larabawa suna zuwa domin karatu da koyon ilimummuka da yake lokacin. Har wayo ma duk wani tarihin ana batu na Afirka, dole a sa ƙasar Mali a ciki. Musulunci ya bazu sosai a daular Mali, amma har wayo ba su manta da ƙabilunsu ko in ce abubuwansu, al'adunsu na gargajiya ba. Arziki da kasuwancin da ƙasar Mali ta fi shahara da shi, Mali ta kasance kan babbar hanyar ciniki tsakanin Afirka ta yamma da arewar Sahara. Mali ta kasance ita ce kamar cibiya, inda kamar in za ka yi misali da Kano, wanda zai sayi abu kamar Kano misali, dan Maiduguri zai zo sai kaya a cikinta, mutanen da suke Filatu da ina ne duk za su kunga kenan nan ta zama cibiya. Wancan zai zo ya kawo kayansa, wannan ma zai zo ya kawo kayansa. Kasuwancin da suka fi shahara a lokacin shine zinariya, gishiri, auduga, da kuma lokacin suna cinikin bayi sosai, saboda a lokacin idan tun da Gambia tana ɗaya daga cikin su, Gambia gaskiya ana cinikin bayi sosai, inda ake iban bayi daga nan ake tsallakar da su zuwa ga bangaren Amerika. Tana da birane kamar Niamey, Timbuktu, Gao da Titiyanna da sauransu. Faduwar daular Mali, kamar yadda na faɗa muku, a 1700 daular Mali ta waɗi. Yanzu kenan muna da ƙarni 3 da
shekaru 25 da rushewa wannan daular. Bayan mutuwan Mansa Musa, daular ta fara rauni sosai. Rikice-rikice na cikin gida da sabon daular Songhai da ta karbi yawancin biranenta. Akwai daular Songhai a lokacin da ita ma ta fara kafuwa da ta fara karbe biranen. Harin da Fulani Masina da wasu ƙabilu suka kai. A lokacin akwai Fulani na Masina da suka dinga kai hare-hare har daular ta sami rauni. Cin zarafin Turawa da suka shigo ta teku su ma nan sun kama maya a nan, shi da ya sa ƙasar ta rikice. Kunga rikici uku kenan, da wa'incan Fulani na Masina da daular Songhai da kuma Turawan da suka shigo su ta gefen teku. Daular ta rushe ne gaba ɗaya a ƙarni na 1700, shi ne kamar na faɗa uku. Yanzu haka muna da shekara 325 da rushewar wannan daula ta Mali. Abubuwan ban mamaki dangane da wannan daula ta Mali sun hada da mutum mafi arziki a tarihin duniya. Mansa Musa gaskiya mutum ne mafi arziki a tarihin duniya, dole a saka da shi. Masallacin da aka gina har yanzu na a Timbuktu, masallatan da aka gina a sama da karni 4 har yanzu suna nan a Timbuktu, ana kuma sallah a cikinsu. Dubbannin littattafai na larabci har yanzu ana ajiye da su a Timbuktu. Littattafai na larabci na tarihi, banda su da littattafan Turawa har yanzu akwai su, da littattafan nazari na kimiyya da fasaha har yanzu suna nan a Timbuktu. Mali tana da kaso mafi girma na zinariya a duniya a wancan lokacin. A lokacin kamar yacce daular Laraba yanzu ta Qatar take da mafi rinjayen gwalagwalai, to a lokacin kasar Mali ita take da wannan rinjaye mafi yawa na gwalagwalai a duniya. A ƙarshe me za ku ce dangane da daular Mali? Sannan kuma kar ku manta, idan ga mai buƙatar nazari zan ajiye muku link a ƙasan description wannan bidiyon. Akwai link ɗin da zaka shiga, akwai tarihin ƙasashe daban-daban, Mali, Burkina Faso, Nigeria, daular ɗan Fodiyo da sauransu. Zaka iya danna domin ka shiga, domin kai ma kai nazari kan daulolin da aka yi su a duniya. Shin me za ku faɗa dangane da daular Mali? Sannan kuma kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking wannan bidiyon, ku yi sharing ɗinsa ya zuwa ga 'yan uwa, ga abokanan arziki waɗanda suke son bidiyo na nazari da kimiyya akan Afirka da sauran ƙasashe masu yawa. Ku kasance da ni ne naku LMD. Peace.